Barkanku da ƙara saduwa da mu kuma barkanku da ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci. Shin da gaske ne abin da BBC suke nufi a kan sace mahaifiyar Rarara sarkin waƙa da aka yi? Duk da sanin cewa duk tsaron da Rarara ke da shi a garin Katsina, amma hakan bai yi sanadiyyar ƙin sace mahaifiyarsa ba, wanda mahaifiyar tasa yana mugun ƙaunarta. Yanzu haka 'yan kidnapping suna neman kuɗi masu yawa a wajen jarumin ko kuma in ce mawaƙin Rara. Raran Waka ya ce duk duniya babu wacce yake so kuma babu wacce ta sa ya taka matsayin da ya taka a yanzu irin mahaifiyarsa, amma kuma gashi 'yan kidnapping sun ɗauke mai mahaifiya, wanda yanzu haka yana nan yana ta cuku-cukun yadda zai yi a karɓo mai mahaifiyar tasa, wanda daga yawa daga cikin masana'antar Kannywood sun yi wa Rara jaje sosai, inda wasu suka dinga posting akan Allah ya bayyana mai mahaifiyarsa, kuma Allah ya tona wa wa'innan 'yan kidnapping din asiri, wa'inda su ne sanadiyar ɗauke mai mahaifiyar tasa da suka yi. So mutane ku dage ku taya Rara da addu'a akan Allah ya bayyana mai ita wannan mahaifiyar tasa, wanda 'yan kidnapping suka yi garkuwa da ita.